Jana gonna biki biki wani ne za a yi. Iyalan gidan Malan Sani Abdullahi da iyalan gidan Malan Muhammad Salisu suna gayyatar ƴan uwa da abokan arziki zuwa wurin daurin auren ƴaƴan su. Nura Muhammad Sani dan Malan da Gimbiya ta na Saiba Muhammad. Guri after Umais filling station before Ungwangwari junction kasuwan dare. Lokaci 2 ga watan March 2024. Kare 10 daidai ana gayyatar ƴan uwa da abokan arziki. Musoyi na amma da rani zaka ko? Me ma wannan? Wallahi bana zuwa da ki ɗayan ki gaba ɗaya ma ai za su iya cin abincin bikin.